ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah masanin ɓoye da zahirinmu mai al'arshi mai raba mana kyauta iri-iri ba bashi ƙara wasa kwakwalwa ta tafi sinin mashi yau gidan annabi zani je da tawa bukata Rabbi tsira da aminci ka daɗa ma habibu sahibin sabar Muhammadun Rasuli na jibu alihi da sambansa wanda ba su da aibu a saka a salati na mai gida ga halitta ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah shehu ababu ya zamu kan daidai ne masu jin zafi zuciyarsu duk tako ne yanzu ya an kaya duk jama'a sun gane ko ake bi a ji gaskiya da manufofinta rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah shehu ka sha sirri ga shehu ka tumbatsa shi kuma ya sha inda ba rufa ba tsutsa ƙara daɗa mana kar da zuciya ta yi tsatsa dukkanin wata ni'ima gidan ku za a buɗe ta hali na gidan annabi masoya na ne su suka yi min tarbiya shehu babana ne shehu halifar ababu bin kurabo ne duk wanda ya raba ɗayan biyu baya da rabauta ya san daɗin daɗi mu muna da halifa shi ya nuna mana hanya murka da wazifa asali na zumunci daga ku ne babu gaba ku ake bi a ji ilimi na baban binta ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah mai ado mai sanda fari na manzon Allah zuciyar kafara ce irin gidan Abdallah wa yake ji na kakansu ya kawo sallah ni'imar da aka yi mamu da su ake saukota rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah shehu baba halifa ka yi gabas ka tsere wanda ke gasar shi da kai a hakan zai kare wahala za ta riske shi a biku amore sun siya kuke mahaɗi guda su daina wahalta sayyadi kudotuna gaida kai min izina ba kajin mai suka mu muna bayanka shugaba ne na gari mai sani daga amari an buga an barka an sani sai naka kai ga annabi ka tafi babu mai maka kasafi mun sani kafi haka zahiri koyanka bar su dai su talayi laliban dai suka yi abin yana gonar mu babu mai kyarar mu mai rabo shi zai biya kyala neman sanadi mun saba mun goya kai ka samu a hanya ba mu mai da kamar ka mai iri gwada shuka babana ya bi ku kuma yana kaunar ku mahaifiyata ta ku mai faɗin matsayin ku shehu ni ma ka kira ni ka ce zo ga sirri Shehu Musa ne naka mai yawan kaunarka ɗan gidan marigayi na kusa cikin mabiyanka Shehu dubi iyaye na ci alfarmarka mu gidan ku muke nema a ciki da wajenta ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah ka kira ni da dangi na mi ta kulla alaka masu kai kawo a ciki su ta bautar saka in dubin ta cika sai su gane sun shiga sarka ya murabbi mahabubi ka ji yanda na farta rayuwar khalifa na abba sai manzon Allah shehu ku ne lidufin musallu baban baba tasilar ku muke samu mu ci aiba da gwaba duk abin da yake na gaskiya ilahu ka duba inda na so da kure a gwada min na fahimta
shehu na tsaye da ibada kan sani da lumana, ka ji mai sauraro ka je ka gan shi ku gana, za ka gani da idan ka gaskiya da amana, har da abin da baka sani ba za ka karanta. Kuke ba mu lasi mu ci babbar sa'a, mai rawa ta gani har mai kallo yayi fara'a, ku kuka ɗora mu bisa tarbiya da ɗabi'a, mai san annabi ba ya san ku ya tuzarta. Ya sharifin wali mai cikakken sirri, rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Ga muridai Allah yana daɗa maka shehu, gaskiya ɗaya ce babu kwange koko ahu, kai kake daɗa nushe mu ɗalibai mai sulhu, wanda duk ya so wani ya bar ku baya da mota. Rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Kuka yo gadon kira mu zo mu bi Allah, duk wani ba annabi ba zai azamu a matsala. Ga tuwo ga nama me za ya samu kasala, sai mu dage mu zage mu kama mai cancanta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallahu tambari na gidanku, Muhammadu Rasulillahi inkiyar asalinku, duk mai so ya rasa ya ku ya shiga uku, nan da can dukan suna ku ne ina mafakarsa. Ba a yi maku ƙarya ta zama mai tasiri, ba abin ku da nera halin ku ne alkairi, nuna ƙauna ga ma'aiki nan za ka ji sirri, dan gidansu akwai madara da zuma har anta. Ya sharifin wali mai cikakken sirri, rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Shehu baba halifa kar na cika ka da nita, ga wuya ga kai na ka sa wukar ka saita, rabbi ya yarje ka sani ina da bukata, annabi ya baka gado na isa da sarauta. Rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Ba ma laɓa-laɓatin da mun buɗa mun samu, ba ma lalibi kai da gani ka samu, wanda duk ke son sha ya doshi babban damu, kan da sunan ludayin kasha ta kamar ta. Babu babba da yaro dukansu kowa naka, inuwa mai sanyi cikin tamu muka faka, baka kyamar kowa sai marashin albarka, salsalar ku da haske ko a duhu a ganta. Shehu Halifa kake mazan kwarai ga iko, hasken ka yana ratsa ko ina har loko, ba dare ba rana a wasa kan har mako, ko zuri'a ce wacce ba a ƙara kamar ta. Ya sharifin wali mai cikakken sirri, rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Babu mai sirka baki ya zo ya ce mana fari ne, babu kallon sa gwani bare mu ce masa wani, mu wayayyu ne ga 'yan gida muka jone, a kaɗa a raya gaskiya tana da halinta. Rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Kar mu ce maki tsero gwadon akwai bambanci, shehu baya tafiya da wanda ke sakarci, in yana bautar rabu baya sa lalaci, zuciyarsa yake yi jikinsa duk ya manta. Muke so ku daɗa mana himma mu fahimta, ku daɗa azamu a gaskiya don ku kuka santa, daga ku an rufe shafin ba mai ɗaga tuta, ko a yau malmahashar ku ne kuke da bajinta. Kai ka zan mini tsani ga ɗa baban Hausa, ta hanyar da na dosa babu batun in kasa, zan bi cikin sauki babu gaya ba kusa, har na kai inda nake so kuma babu makanta. Ya sharifin wali mai cikakken sirri, rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah. Sayyidi kudotuna gaida kai min izina, ba ka jin mai suka mu muna bayan ka, shugaba ne na gari mai sani daga amari, an buga an barka an sani sai naka, kai ga annabi ka tafi babu mai maka kasafi, mun sani kafi haka zahiri kuyanka, bar su dai su talai laliban dai suka yi, abin yana gonar mu babu mai kyarar mu, mai rabo shi zai biya
kyala neman sanadi mun saba mun goya kai ka samu a hanya ba mu mai da kamar ka mai iri gwada shuka babana ya bi ku kuma yana kaunar ku mahaifiyata ta ku mai faɗin matsayin ku shehu ni ma ka kira ni ka ce zo ga sirri ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah wanda ke son girbi a dole ne ya yi shuka duk abin da ka shuka kai za ka girbe abinka ko fari ko ko baki da sannu zai riske ka mu ji tsoron Allah mu kama babban dakta gaskiyar al'amari ruko da ahlul baiti in ka sa annabi zuci zahirin ka a ga haka in ka sa Allah a baki zuciyar ka ta bi haka dai na girman kai babu inda za ya kai ka mutumin kirki bai kirara kansa da tsafta yan koral na mana wuri cikin makiyanka wasu na ce mana mun sake ko mun shiga shirka kuma sun saki hanyar da za ta kai su ga taska dan gidan annabi babu mai zuwa da kazanta ga ku ga duniyar nan ku je ku ci ta da tsinke duk abin da ka shuka shi za ya yi maka tirke ku aje lemun samu karmiyan ku ya tsinke hasada ba ta kai ku inda kuka nazarta ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah gaskiya ta yi wuya a bangaren tarayya ka zauna da mutum sab amma cikinsa da gayya in ka gane hakan sai ka roƙi Allah shirya duk masoyinka ya bayyana maka cikin tsafta rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah a can baya rayuwar na sanya fahimta na zata akwai uzuri a tare ko ku aminta to ashe babu hakan ni ne na canza zaranta yanzu gashi da rai gaskiya ta nuna halinta shehunan za ni tsaya ban da sanin matsayinku sai gobe kiyama za a ga alfarmarku wanda ya gane tun anan zai bi sawunku shurafa rahama ce daga baban binta ya sharifin wali mai cikakken zati rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah ya sharifin wali mai cikakken sirri rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah rayuwar kalifa na abba sai manzan Allah